أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمم المسلمين فاد الدنيا كمر توغو نيجيريا لابيريا ليبيا سعودية عربية متحدة قصر تنزانيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأمم المسلمين فاد الدنيا دفات منا تشين قوشي الله في الله مسلي على سيدنا محمد ومسلي على الفاتح لما وكل بركات لما سبق على سلح حق بالحوى الهادي إلى سلح لك المستجي وعلى آلي حق قدره ومكدار اللعزيم في أسير جلبي ميزابين قسك بإذن الله تعالى. الأمر المسلمين فاتن قصابة كده أي متانة واندسكي تشوى مقام سسر جلبي إن شاء الله جلبي إن شاء الله بإذن الله تعالى ردفع إيتو. الأمر المسلمين فاتن دنيا غوانا غرنا قجن أيكي إن شاء الله إن شاء الله wannan garnakajin aiki ne bi iznillahi ta'ala. Yadda ake wannan mashahurin aiki, da farko zaka samu ka sassako sassakin gamji إن شاء الله. Zaka sassake shi gabas da yamma kudu da arewa إن شاء الله, na tsamiya gabas da yamma kudu da arewa إن شاء الله, sai ka zo ka hade su bi iznillahi ta'ala, sai ka shanya su bushe, sai ka daka. In ka daka إن شاء الله wannan in ka kawo su gida in sha Allah, ka dan daddaka su suna danyen su in sha Allah, sai ka rubuta wannan hatim in sha Allah. Zaka rubuta su 12 in sha Allah, yadda yake haka zaka rubuta sha Allah, kana wankewa su 12 in sha Allah. Idan ka rubuta su 12 ka wanke in sha Allah, sai ka dibi wannan gamji da abubuwa da ka sako, sai ka zuba ciki in sha Allah ya kwana, sai ka debo shi, sai ka shanya ya bushe. In ya bushe bi iznillahi ta'ala, yadda ake in sha Allah, zaka daka shi me laushin in sha Allah, sai ka riga sawa a koko in sha Allah, kana sha in sha Allah, ko ka jika a ruwa sai ka sha in sha Allah. Bayan ka sha wannan kuma me dan diddigar in sha Allah, sai ka dauka sai ka zuba a hayaki, sai ka tarara jikin ka rashi, ko kuma in sha Allah sha da wanka ne shi wannan na garin in sha Allah. Zaka riga sha kuma zaka riga zuba a cikin abun wankan ka, sai kai wanka da shi in sha Allah. Shi kuma wannan me dan abin nan din wanda bai laushi din ba, diddigar in sha Allah, sai ka samu sai ka rika yin tarare da ita. To in sha Allah yanzu zaka ga abubuwa suna bude maka, yanzu zaka ga abubuwa in sha Allah kuma yana nuna maka yadda kake so, kuma yana budewa in sha Allah. Wannan babban jalabi ne in sha Allah, jalabi ne mai karfin gaske in sha Allah. Ya daure ai mana sharing, ai mana subscribing, ai mana liking, a tura ɗan uwa da abokanan arziki. Babban izini kenan, yi amana shi a ɗinsa domin ƴan uwa musulmai kame da ka amfana su gani su amfana. Kaka ce dan ka gani ba za ka tura mutane, a daure a rika tura in sha Allah, domin aikin mu ne taimaka wa mutane da duk waɗanda suka kasance musulmai a faɗin duniya in sha Allah. To wannan nasu ne al'ummar musulmai na faɗin duniya baki ɗaya, masu buƙatar ayyukan mu da sauransu in sha Allah za su iya tuntuɓar mu akan kowane kalar aiki kake buƙata. Na gode sosai, bisalam, sai mun sake haɗuwa.